ilaihi raji'un. Ka duba ran girma Allah, ka duba wulakancin da ake nan gurin inda Hausawan mu ke zama ne fa a nan cikin Benin jihar Edo. Ka duba yadda ake wulakanta mana gurare nan. Wallahi gurin da muke zauna muna kasuwa ne, muna cin abinci, wuraren da duba nan je cikin jihar Edo State kenan, a Auchi bypass kenan, under bridge Auchi bypass. A gani ka duba ran girman Allah yadda suke ma mutane, suna wulakanta mutane. Wannan gwamnan jihar Edo mai sunan shi Ubele, Allah ubangiji ya ebe ma albarka. Ubele, Allah ya zine ma Ubele albarka. Duk da ina azumi dai bara ya sauƙaƙa wajen tsini wannan. Amma Obasaki bai yi haka ba zamaninsa. Obasaki bai yi haka ba, duk da Obasaki ana koke da shi. Obasaki bai yi wannan wulakancin ba. Ruba Edo State kenan. Ruba banda mutanenmu da aka kakkahe a Uromi. A duba dan girman Allah, mutum 17 suka kashe mana a Uromi. Allah ubangiji ya gafara.